سيرسيني لمبا أوكو سو لمبا أوكو نعم قارة أي كنو أوكو دا أوكو كنو سيكا سي داري دا غوما شا دا سو داري تارا دا سا إن دا كارا مي كانوا داري دا غوما شا دا مي راكا دا كي سيني داري دا غوما سيني أمسا بطرقو سيني أمسا بطرقو كاكا دا غني دا إدو babu inda kan wace dan wace ai yawa kaga saura tara to amsa ka kenan tabbas tabbas tara shi kenan amma sai kuma ga daya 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 sokili takwas takwas tara shi ne amsa ka wannan ya fi wancan sauki ne ko eh a dukkan wani nuna lamba ba ta labewa a to ai mai to ai mai ya ce ma ya fi sauki na'am wanda kai na biya za ka yi irin waccan lambar za ka ɗauko ta biyu da maka yi kai ka saka ka ringa saka su kawai a tsakiya to sai mu je na uku ko 112 so 999 kaga ɗan wata 111 ke to tara ta guda uku tara farko ka ɗauke ɗayan farko saura takwas tara ta biyu ka ɗauke ɗaya ta biyu saura takwas tara ta ƙarshe ka ɗauke ɗaya ta ƙarshe ɗaya takwas kaga amsa ka ya zama 111,888 ga ta nan to sai 113 sau 999 amsa 113 ita ce 112 dan wata ce dan tara tara guda uku taran farko a ɗauke ɗaya saura takwas tara ta biyu a ɗauke ɗaya ta tsakiya saura takwas tara ta ƙarshe a ɗauke biyu saura bakwai shi ne amsar ta ko sai 114 dan wata 113 taran farko a ɗauke ɗayan farko saura takwas tara ta biyu a ɗauke ɗaya ta biyu saura takwas tara ta ƙarshe a ɗauke uku saura shida shi ne amsar ka sai kuma 115 to 115 ɗan wata 114 114 nan sai ka ce tara ta farko a ɗauke ɗaya tara ta biyu a ɗauke ɗaya tara ta ƙarshe a ɗauke hudu saura biyar shi ne amsar ka sai 116 116 kan wata 115 tara farko a ɗauke ɗaya saura takwas tara ta biyu a ɗauke ɗaya ta tsakiya kuma saura takwas tara ta ƙarshe a ɗauke biyar saura biyu saura hudu ok hudu ce shi ya tafi ba ta gani sai kuma 117 yawa da sau 999 ita ma ɗan wata nawa ne 116 tara farko a ɗauke ɗaya saura takwas tara ta biyu a ɗauke ɗaya ta tsakiya saura takwas tara ta ƙarshe a ɗauke shida saura uku shi ke nan amsa ta zo sai 118 ɗan wata 117 ɗayan farko a ɗauke ɗaya a taran farko a ɗauke ɗayan farko saura takwas tara ta biyu a ɗauke ɗaya ta biyu saura takwas tara ta ƙarshe a ɗauke bakwai saura biyu shi ne amsa to sai ya nawa sai 119 999 shi ke nan ɗan wata 118 taran farko a ɗauke ɗayan farko saura takwas tara ta biyu a ɗauke ɗaya ta biyu saura takwas tara ta ƙarshe a ɗauke takwas saura ɗaya kuma zai da 20 zai 120 ɗan wata to ɗan wata nawa 119 taran farko a ɗauke ɗaya saura takwas tara ta biyu a ɗauke ɗaya ta biyu tama takwas tara a ɗauke tara babu shi ne amsa ka kaga an mai uku kenan yawa to wannan shi ne mai lamba bibi muka yi da mai lamba uku za ka ga lissafi salo salo mai abin mamaki mai kama da almara sannan a hankali Allah ya taimake mu da biyo mu